Hikima TV. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel na mai albarka Hikima TV. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙon ka danna mana subscribe, ko kuma idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A yau darasinmu da za mu yi darasi ne akan bayani ko kuma akan amsar wata tambaya da muka samu daga wasu daga cikin mabiya wannan channel na mai albarka. Wato tambayar tana cewa, shin akwai haɗari a cikin sayayyar abu ta online, sannan kuma yi amfani da lambobin ATM? To kamar dai yadda kuka sani, yawanci idan za ka yi sayayya online suna umarta da a sanya lambobin jikin ATM, wannan guda 15 da suke gaban ATM, sannan sai a saka ainihin CVV, wasu lambobi guda 3 da suke baya, sai kuma date of birth, expire date ɗinsa, ranar da aka yi shi da ranar da zai expire sai a saka, sannan daga bisani sai su umarce mu da mu saka pin namu. So shine ake tambaya akai, shin akwai haɗari a wannan? Shine muka ga ya kamata a ce mun shirya bidiyo domin jin amsar wannan tambaya, domin abu ne da zai taimake ku, kuma abu ne da yawanci yanzu ana yin sa sosai da sosai. Ni nan kaina na sha sayayya online babu adadi, saboda haka ya kamata na wayar da kai a kanta. So amsar tambayar shine, a ilimance dai ko kuma bisa yanda tsari ya nuna, gaskiya babu hatsari, domin duk wani website ko kuma wani application da za ka yi sayayya a cikinsa, babu wanda ya isa ya ga bayanan da yake jikin ATM ɗinka. Hatta su kansu masu website ɗin ko kuma masu application ɗin ba su da ikon ganin komai akan asusun bankin naka kenan, domin ka sa musu abin da ake kira ATM, ba su ga komai ba. Akwai abin da ake cewa payment gateway. Idan aka ce payment gateway, wato kamfani ne da ya ƙware yake kuma da lasisin shiga tsakanin customer da kuma website. Wato shi payment gateway, kamar dai yanda kuka sani, shine tsarin da idan ka tashi kowane website idan zai rijista kan cewa za a yi sayayya tsakaninsa da banki, za a biya kuɗin domin kuwa wajen yayi nisa, za a yi sayayya ta online, to dole zai yi amfani da payment gateway. Shi kuma payment gateway, kafin ya karɓi ainihin bayananka na shaidar kan cewa ka cancanci ya yi kasuwanci da kai, shiga tsakaninka da masu sayayya, to dole sai ya tabbatar da wasu hujjojinsa da ya kafa bisa tsari. Kai kuma mai website, kafin ka kai matakin da payment gateway za su yi accepting naka, so dole sai ka cika wannan ƙa'idojin. Ƙa'idojin nasu ya danganta da rijista daga ƙasa, da rijista daga inda dai aka yadda, ta inda ko da an samu matsala za a iya tuntuɓar ka babu wani fargaba. To wannan shi ake kira da payment gateway. Payment gateway shine ɗan tsakiya, wanda idan kai sayayya online, shi kuma shine zai shiga tsakiya, ka tura kuɗi, ka bashi umarnin karɓo kuɗi daga bankinka a kawo wannan inda kai sayayyar. To wannan shi ake kira da payment gateway. To kafin shi wannan kuɗi ya shigo inda kai sayayya, to dole sai ya je payment gateway. Payment gateway su ne suke da alhakin su tambayi bankinka kan cewa wane yana so ya ciri kuɗi a cikin account ɗinsa naira kaza, adadin abin da kake so kenan. Zai tambayi bankinka, zai faɗa bankinka, shi kuma bankinka idan ya tabbatar da gaskiyar hakan, to sai ya turo da kuɗin zuwa payment gateway. Su kuma payment gateway sai su tura zuwa ainihin inda za ka yi sayayyar. Wato yanda abin yake shine, su banki idan payment gateway ya je musu da wannan tambayar, to dama payment gateway hanya ce tsararriya, hanya ce kuma ingantacciya, wanda kowane banki ya yarda da ita. Sannan kuma akwai kala-kalan payment gateway wanda ake amfani da su. Misali kamar irin su Paystack da su Flutterwave, su wannan ingantattu ne, wanda duk wani sayayya da aku yi za ku ga saƙon daga payment gateway wanda ake kiransa Paystack ko kuma Flutterwave. Yawanci wannan su ne manya wanda dai aka ɗan fi amfani da su a nan gida Najeriya da ɗan sauran ƙasashen Afirka. So wannan kenan. To idan payment gateway ya tashi, zai umarci bankin ka, ko banki dama tsakaninsa akwai alaƙa, ya riga da ya tabbatar da komai, ya yarda da rijistar sa da komai. Idan har ya yarda da shi, to sai su tura maka kan cewa shin kai ne ka yarda a ciri kuɗin naka daga wannan asusun naka,
ta hanyar payment gateway mai suna kaza, ya faɗi sunan payment gateway, wato sai su tura ma abin da ake kira da OTP password, one time password kenan, sau ɗaya ake amfani da shi. Su banki idan payment gateway ya kai musu saƙon kana so ka ciri kuɗi, to su banki su kuma su tabbatar da hakan ne, duk da sun yarda da payment gateway, to za su tabbatar da hakan ne ko kuma ba hakan ba ne. Don haka domin tabbatarwa sai su turo maka da code, wasu lambobi guda 6 ko guda 6 a cikin sim ɗinka wanda ka yi rijista, domin sun san idan har kai ne kake amfani da wannan bankin to wannan sim ɗin naka yana nan. Sai su turo, bayan sun turo, to idan sun turo to daga nan kai kuma akan wayarka za a turo maka da wannan lambobin, kai kuma sai ka koma inda za ka yi sayayyar sai ka ce ni ne na amince, sai ka sa wannan code ɗin. Idan ka sa wannan code ɗin to shikenan su ko banki za su ba da damar gateway, payment gateway kuɗi ya ciri kuɗi. Su payment gateway sai su ɗauki adadin kuɗin da suka rubuta, daga nan sai su tura inda kai sayayya. Su kuma inda suka kai sayayya za su ga shaidar ka tura musu, za su iya buƙatar ka tura musu screenshot da dai, so no, ba ma screenshot, payment gateway direct za su ɗauki kuɗin. Da zarar sun ɗauki kuɗin to shikenan. To abin da za ku fahimta anan, kada ka damu, hanyoyin guda biyu ne. Duk wani sayayya da ake yin ta online akwai subscription, sannan kuma akwai wanda ba subscription ba. Subscription shine wanda idan ka yi subscription to kowane lokaci da zarar ka tashi to za ka iya kowane lokaci auto renew, idan yayi lokacin auto renew to direct za su ɗauki kuɗi ba tare da ka wannan ba tare da sun ma bayanin kan cewa abin ka expire da kaza da kaza ba. Ita kuma ɗaya hanyar shine ba tare da, idan kai sayayya sau ɗaya to ba za ka sake yi ba har sai lokacin, idan ko da za ka komo to dole ka sake sa pin ɗin naka. Saboda haka hanyoyin kala-kala ne, sai ka duba a cikin policy ɗinsu kafin ka yi sayayyar kan cewa wani irin sayayya na yi. Idan ka shiga cikin policy ɗinsu to za ka ganta, shine za ka gansu, idan ka gansu sannan kuma sai ka gani shin mai auto renew ne ko wanda ba auto renew ne ba, to sai ka duba sai ka gani. Idan ka gani to kai kuma anan sai ka tabbatar da wanda kai. Saboda haka sayayya ta online ka sa ATM pin ɗinka ba shi da wata matsala idan har ka tabbatar da inda kai sayayyan lafiya ƙalau ne, ba matsala. Musamman Paystack misali kamar Jumia, su Jobago, su Jiji da sauran su AliExpress, Amazon da sauransu, kamfanonuwa ne da ake sayayya birjik ta online. Duka waɗannan kamfanonin ba wanda ban taɓa sayayya daga cikinsu ba. Su Boba, dukkansu ana sayayya a cikinsu, kuma normal ta ATM ake amfani. To idan har kaga ka samu matsala ta hanyar amfani da ATM, ka sa kuɗi a ɗau ma kuɗi, misali ka siya abin 5,000 ka sa 5,000 sai kuma ka ɗauki 10,000, to matsalar ba daga ainihin inda kai sayayyar ba ne, no, daga network ne. Shi kuma network a ko'ina ana iya samun matsala. Yayin da aka ce da network ya yi ƙaranci, babu network sosai, to da zarar ka zo yin sayayya ka yi payment sau ɗaya, in yayi misali yayi processing, yana processing, maimakon ya nuna ma successful yayi, normal yayi, sai ka ga ya dawo da kai ya ce ma bad network ko wani abu. To idan ya ma irin wannan sai ka jinkirta har sai network ya dawo, domin kuwa idan ya irin wannan mafi akasari to kuɗin ya tafi, sun ciri kuɗin kenan. Amma idan baka fashinta ba ka sake aikawa to za ka ga kuɗinka sun ciri kuɗi sau biyu. Shine za ka kai payment 5,000 kuma sai ga an yi, idan ka duba kai checking balance ko ka ji alert sai ka ga an cire ma kuɗi sau biyu kenan. Idan 5,000 kai sai ga an cire ma 10,000. So idan irin wannan ta faru babu wata matsala, sai ka kwantar da hankalinka. Hanyar da za ka bi hanya ɗaya ce. Hanya ta farko za ka je ka bankinka ka ce za su baka form na chargeback, za su baka wani form na chargeback. Yi amfanin form na chargeback ɗin nan saboda irin waɗannan siyayyan da ake online. Idan ma ka tambaye su ka ce chargeback kake so, chargeback form, za su ce ma sayayya kai online. Wasu bankunan za su iya tambayar ka kai ka ce musu ko kuma kawai za su baka. Idan sun baka a ciki sai ka duba akwai tsare-tsarensu da suka tsara irin matsalolin da suka san ana samu, sai ka ciccike account number ka da sunan inda kai payment da shi da lokacin da kai da sauransu. Sannan kuma wace matsala ce, matsalar network ne, kai double payment ko kuma mene dai. To idan kai haka sai ka tura musu, sai ka ba wa bankinka, su ko bankinka za su shigar da wannan bayanan, za su aika wa wannan payment gateway ɗin. To dama na ce muku akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin payment gateway da kuma kowane banki. To direct idan suka je su kuma za su duba a cikin tsare-tsarensu, wane ya turo kuɗi sau biyu, saboda haka sai su miyar ma da kuɗinka zuwa bankinka, su ko banki sai su dawo ma da shi cikin account ɗinka. Saboda haka sanya ATM pin
wajen siyayya idan har ka tabbatar da inda zaka yi siyayyan ingantacce ne to ba shi da wata matsala kuma ba za a ɗauki kuɗinka sau biyu ba. Amma kafin siyayyar sai ka duba policy ɗinsu ko kuma ka tambaya ga wani wanda ya taɓa siyayya. Amma ba na ce muku kowane hanyar siyan kaya online ne ba shi da matsala idan ka sa pin ɗinka ba. Ga iya waɗanda na sani waɗanda kuma suke sanannu a duniya kamar su Amazon a nan gida suna Najeriya da sauran ƙasashen Afirka irin su Jumia, su Jiji, su AliExpress, su Boba ga su nan dai da ɗan sauransu. So kun ga irin waɗannan su ne dai waɗanda ingantattun da aka ɗan fi sayayya da su. Saboda haka kowanne daga cikinsu idan ka yi sayayya to ba ka da wata matsala za ka iya sa ATM ɗin pin ɗinka. Kuma ATM pin sau ɗaya ATM details ɗin naka sau ɗaya ake amfani da shi yasa suke turo da OTP password. Idan sun turo wannan password ka riga ka shiga ka ɗauki kuɗin nan to su kansu bai sa su ƙara ɗaukan wani kuɗin ba tare da an sake turo ma wannan pin ɗin ba. So wannan shi ne. Da fatan kun fahimci wannan darasin kuma kun fahimci wannan tambayar, amsar wannan tambayar kenan. Ƙarshen wannan darasin kenan. Kada ku manta ku yi sharing domin wasu su amfana. Mun gode.